kaga yaron inuwa garin nan ga talauci ga zabi ni kullun fama nake da hular gadan nan gaba ɗaya talauci ya mun katu Allah yin wa gari da jama'a. Ina buɗe ba abin da rasa ta me ka fe ka kawo ka a ba abin da ya kawo ni so nake ka kai ni gon Alhaji Inuwa zan shi mun bane ya kawo ni wadan nan so nake ka kai ni gon Alhaji Inuwa dan zaki sai dutse wannan Alhaji Inuwa dan zaki mai raba alƙari na gumba kenan eh shi nake son ka kai ni yanzu zan sai dutse to kuma ina ka biyo ni da katuwa sai dai ba ka kai ni bane zan doke ka